Gwamnatin Kano ta rusa makarantar Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara. Gwamnatin Kano ta rusa inda Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara ke bayar da karatu kusa da Jawful Fara da ke filin Mushe. An ɗauki lokaci ana rikici kan filin tsakanin malamin da mutanen anguwar ta filin Mushe da Malam Abdul Jabbar ke karatu. Gwamnati ta kwace filin ne sakamakon kokin da ta samu daga mutanen yankin kan cewar filin mallakin su ne. Kimanin wata biyu kenan gwamnatin ta fitar da filaye a wajen, ciki har da Malam Abdul Jabbar da yayi ikirarin gwamnati da ta shuɗe ce ta bashi. Ga hotunan kamar haka.